كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. Al'ummar musulmi daga sassa daban-daban na ƙasar nan suna nuna alhini tare da gaisuwa ga babban rashi da aka yi na shehin malami marigayi Sheikh Dahir Usman Bauchi, kakakin majalisar sarakunan Hausawan kudanci da yammaci a jihohi 17. Sarkin Hausawan Omo Odofi ya jagoranci addu'a ga mamacin a fadarsa. Ga dai yadda wannan addu'a ta kasance. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laghfirhu warhamhu warhamna ba'dahu. Allahumma laghfirhu warhamhu warhamna ba'dahu. Allahumma laghfirhu warhamhu warhamna ba'dahu. Mun wayi gari ranar Laraba da wani abu mai wato rikitarwa, shine wato na rashin jigo uba ginshiki wanda yake a matsayin fila na cikin wannan ƙasa tamu Najeriya har da makota gabaki ɗaya. Lallai Sheikh Dahir Bauchi maulanmu babban mutum ne wanda bai san shi ba, shine bai san shi ba. A irin wannan lokaci waɗanda waliyai suke da tsada, da mun san waye shi to da ba mu daina kuka ba. Lallai Allah ya jarabce mu da al'amurori masu tsada, masu kaifi, amma sakamakon yana ɗaya daga cikin ƙaddararmu, kuma mun yi tawakkali mun yadda dukkaninmu 'yan adam ne, dama mun zo daga Allah kuma za mu koma ga Allah. To ta dalilin haka don Allah ya jarabce mu da irin wannan al'amari, to ba mu ƙi ba kuma mun karɓa hannu biyu, amma ba don mantuwa ba, to da ba mu kasance masu nutsuwa ba. Domin Sheikh Dahir Bauchi ba wai bango ba ne iya na ƙasar Najeriya ko Afirka, ya shafi duniya ga baki ɗaya. Falalarsa, martabarsa, ɗaukakarsa, amfaninsa al'umma ya karaɗe duniya ga baki ɗaya. Muna fatan yadda Allah ya karɓe shi, Allah kuma abinda duk muke kyauta zato a matsayin abinda muke da yaƙini, muna da yaƙini waliyin Allah ne, to mun tabbatar cewar bijahi annabi Allah zai karɓe shi da kyakkyawar tarba. Ganin kakakin majalisar sarakuna kuma zan iya cewa limamin sarakuna ya gudanar da taron addu'a na wannan marigayi bayan yi wa ƙasa addu'a da ya. Gaskiya hakika na ji kakakinmu mai daraja, sarkinmu, ubanmu mai martaba sarki Suleiman Rabiu, kakakin majalisar sarakunan jihohi 17, ya kaɗu jin wannan rasuwan. Mu mabiya don mun kaɗu jin rasuwan wannan waliyi Allah, wanda ba wai Najeriya ba, gaba ɗaya Afirka, duniya ko ina an san shi. Ya bauta ma alkur'ani, ya yi hidima, kuma mai son zaman lafiya ne, mai gaskiya ne. Muna fatan ubangiji Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa annabi ya cece shi, Allah ya karɓi bakuncinsa, Allah ya sa can tafi mishinan shi ya yi kyakkyawan ƙarke. sura na baya. الثاني وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون. قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم
مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد. الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله حق العظيم. to ni gaskiya ba almajiri ni ba addu'a zan ba, saboda addu'a na so mika ta ga hannun da shugaban mai na liman shi nake so mika addu'ar. Haka godiya da muka yi, mu gode Allah da Allah ya ba mu wannan jajirtaccen sarki wanda alhamdulillah duk mutumin da aka ce yau yana tunawa da al'ummar annabi Muhammadu to wannan wakilci ya tabbata kan shi, lalle wakilin annabi Muhammadu ne. Mutumin da zai tara al'umma annabi su yi wa ƙasa addu'a saboda a zauna lafiya, to gaskiya ni dai na ce a faɗin Legas ban taɓa ganin sarkin da ya haka ba, a yammacin nan ma ni ban taɓa ji wanda ya haka ba. Sai ga shi kuma wani babban jigo a addinin musulunci wanda an yi babban rashi, kowa sani wannan alhinin ya taɓa shi, kuma cewa jama'a mu zo mu zauna mu yi wa wannan bawan Allah alƙur'ani kuma mu yi wa iyayenmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamin. Jama'a kamar yadda kuke gani yau ma alhamdulillahi ga Allah, shi Allah ya ƙara haɗa mu a wannan fada mai mutuka albarka. Kamar yadda kuka sani a satin da ya wuce shi shugaban namu, jagabanmu, babanmu kuma sarkinmu ya yi taro, ya sa an tara malamai daga sassa daban-daban na wannan jiha tamu mai tarin albarka ta jihar Lagos, wanda an zo an zauna an yi sauka alkur'ani, an yi har sauka 10 a satin da ya wuce don neman zaman lafiya ga wannan ƙasa tamu mai tarin albarka, da kuma tare da haɗawa da addu'a ga shugabanninmu na ƙasa baki ɗaya, tun daga shi shugaban ƙasa namu mai girma Alhaji Bola Ahmed Tinubu zuwa ga gwamnoni, ga ministoci, ga sanatoci, har zuwa local government chairman, kansiloli da sauransu baki daya, jami'an tsaro, attajiranmu da talakawa ma baki daya, al'ummar Najeriya an yi addu'a akan neman zaman lafiya da samun ci gaba a wannan ƙasa ta mai tarin albarka, wanda kuma yana ɗaya daga cikin ayyuka da ƙoƙari da shi sarkin namu mai girma mai martaba Alhaji Suleiman Rabi'u yake ƙoƙarin aiwatarwa, wanda yake kamar yadda muka sani shine sarki na wannan gunduma tamu ta Kuje Amolan, kuma shine kakakin majalisar sarakunan arewa ta wannan jiha tamu mai tarin albarka, jihar Lagos. Ƙarshen rahoton kenan. Jamilu Umar Matazu daga Lagos a Najeriya.